start. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sunana Alhaji Matu Yakubu, wanda ake kira na Kunduba a Kannywood, ake kira kuma Malam na Ta'ala a Arewatan Tufo. Ina so na yi amfani da wannan dama domin na jajanta wa 'yan uwanmu na Kannywood, abokan sana'armu na gida Najeriya, na kowace jiha, da ma wanda suke kasashen waje inda dan wasan kwaikwayo ne da sauran musulmi baki daya, na rashin wannan jaruma da muka yi, wato Fadila Muhammad, yar asalin jihar Kaduna, wanda Allah ya mata rasuwa jiya, aka yi mata jana'iza. Allah ubangiji ya yi mata rahama, Allah ubangiji ya kai lada kabarinta. Mu abokanan sana'arta muna yi wa 'yan uwanta ta'aziyya a juna, sannan muna yi wa iyayenta ta'aziyya na rashin 'yarsu da suka yi. Allah ubangiji ya ba su dangana, Allah ya ba su juriya. Sannan ina kira ga sauran mutanenmu 'yan Kannywood, ɗaya bayan ɗaya kowa zai tafi. Saboda haka idan kuka tuna baya za ku duba jaruman da suka kwanta dama. Saboda haka wanda ya mutu bakinsa aka yi ba, kai da kake duniya ba kowa kafi ba. To saboda haka ina so in yi amfani da wannan dama mu dinga girmama junanmu, muna biyayya a junanmu, muna girmama addininmu na musulunci. Duk irin funafunan da za mu yi, mu dinga kishin addininmu na musulunci, kuma mu dinga son junanmu, mu rage kiyayya a junanmu. Yau kun ga wane ya tafi, yau wane ya tafi, gobe wacce ta tafi. Allah ya ce mutuwa ɗaya ce, sanadinta kuma yana da yawa. To saboda haka mu girmama junanmu. Ita wannan yarinya Fadila Muhammad, wanda ake kiranta Hubbi, Allah kai mata rahama, Allah ubangiji ka yafe mata kurakuranta, Allah ka yafe mata kurakuranta, Allah ka jikanta, Allah ka jikanta. Mu kuma wanda muka rage, kowane musulmi idan mutuwarsa ta zo, Allah ubangiji ya sa ya cika da imani. Na yi amfani da wannan dama a matsayina na ɗan wasan kwaikwayo, wanda nake hagu da dama, ko ina ana damawa da ni. Saboda haka ya zama wajibi na tura ta'aziyya a shugabanninmu na Kannywood da sauran mambobi. Allah ka yafe